Za mu rero waƙar soyayya, amarya sha lalle an sha kamshi. Justice J. Musa Fana. Auren sunna auren soya fi nagarta, ango da amarya sha lalle ku je ku yi wasa. Na yaba soyayya mai daɗi, ummi da Hamisu sun raya aure. Hamisu sun raya aure. Allah ya sa albarkar aure, aure na soyayya na da daɗi. Magajina ya Allah ƙara mun fahimta. Allah ya sa albarka, ka ƙara mun ilhama yarje mun da furta. Wagar auren soyayyar nan da kai mai tsawuta. Ya sa albarka. An yi auren Sa'adatu Hamisu sun inganta. Masoya. Amanar masoya. Soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure. Irin wannan auren shine dubara. Auren soyayya bai da lalura. Hamisu da Sa'adatu sun cado sun jera, ga al'umma wanga biki an jara. Amarya juyo gare shi kallo ki kara, ni kuma just do waka na rera. Ummi ga Hamisu sun yi auren soyayya, ne ganga duka kalangu takun amarya. Soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure. Amarya ta ci kwalliya kuma ta sanyo leshi. Allah ya sa albarka. Ta sanyo sarkar zinare kuma an mata kunshi. Daura auren sunna. Amarya shaguda kamshi yana ta tashi. Allah ya sa albarka. Ango Hamisu kin zama tashi. Masoya ne. Amarya. Shine dalili shiga aure arba sai kun ba da hali, da amarya bi shi kuje karki wasu ali. Gidan ka mai soyayya shine tajalli, auren soyayya aka kulla. Ummi da Hamisu kuyi zama na amana, kuyi shagalin soyayya. Hamisu sun raya aure. Wannan aure an ɗaura shi ta babbar hanya. Allah ya sa albarka. Babu tantama kun more ba mai yin jayayya. An ɗaura auren sunna. Ibadar Allah mai haske kun ɗauniya. Allah ya sa albarka. Aure kowa ya yi shi rayuwa ta sauya. Masoya babbar hanya. Soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure. Hamisu amanar ummi yau aka baka, dukkanin wani haƙƙi ya da gare ka. Dukan haƙƙi na iyaye kai za ka ɗauka. Sarkin da yau Sa'adatu kiwo ya baka. Akwai ranar da Rabbi zai tambaye ka, yaya haƙƙin aure da ka ɗauka. Ita ma ummi a ce yaya ta bi ka, ku duka ku tsare haƙƙi masoya. Soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure. Amaryar Hamisu ummi ki mai biyayya. Allah ya sa albarka. Ki kare dukkan haƙƙi ummi ya mai kunya. Daura auren sunna. Idan ya da a gida
tarbar shi cikin soyayya. Allah ya sa albarka. Kai shi ki ɗebe mai hula zan nake ce ya hanya. Masoya ne amarya. Mun yaba soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure. 080 34 42 68 89. A ci gaba da sauraro lafiya. Ɗaura auren soyayya ba tantama ba jayayya. Ummi da Hamisu sun shirya an masa auren soyayya. An ɗaura auren soyayya ba tantama ba jayayya. Yayan amarya zan gaida, baban amarya gaishe ka. Sani a gaishe ki, kannan amarya zan gaida. Sha'awa na Isa gaishe ki, Fatima Atiku gaishe ki, Usman Sale a gaishe ka, Buhari Sale a gaishe ka, Ismail Sale a gaishe ka, Mufida Abuna gaishe ki, Suleiman Abu Atiku gaishe ki, Aisha Bello a gaishe ki, Khadija Bello a gaishe ki, Hafsat Tayyabu gaishe ki, Aisha Muhammad gaishe ki. Yayan amarya zan gaida, Baba Zubairu a gaishe ka, Alhaji Sada a gaishe ka, Baba na Aina gaishe ka, Baba Sulena a gaishe ka, Kawu Hashim gaishe ka, Lawali na gaishe ka, Ibrahim na dangi gaishe ka, Kawu Nisha gaishe ka, Kawu Bello a gaishe ka. Kawayan amarya zan gaida, Zainab Balarabe gaishe ki, Hadiza Yahaya gaishe ki, Aisha Rabi'u gaishe ki, Zainab Isa gaishe ki, Hadiza Salmanu gaishe ki, Husaina Lawal na gaishe ki, Hajara Bello a gaishe ki, Ramatu Bello tana murna, Nafisa Isa ta yi murna, Halima Sani a gaishe ki, Aisha Sani tana murna, Safiya Yahaya gaishe ki, Sakina Habibu gaishe ki, Fa'iza Habibu na murna, Ziyara Habibu gaishe ki, Hafsat Hamza tana murna, Saratu Kabir a gaishe ki, Aisha Sulaiman gaishe ki, Murja Hudu tana murna, Fatima
bala ya yi murna, Musa Isa gaishe ka, Ya'u Ibrahim na murna, Yaya Kabir na yin murna, Yaya Awwalu gaishe ka, Yaya Musiti na murna, Kabir Boda na murna, Yaya Harisu gaishe ka, Abdul Mumin gaishe ka, Yaya Haruna yana murna, kansa abokai gun ango, Ibrahim Umar gaishe ka, Muktar Adamu na murna, Haruna Mahmud gaishe ka, Maryam Salisu gaishe ka, Abdul Mumin gaishe ka, Bashir Abdullahi Shima, baban gida Lawal yana murna, Muhammad Lawal na gaishe ka, Isa Lawal ya yi murna, yayye na ango zan gaida, Anti Zainab gaishe ki, Maimuna Ahmad gaishe ki, Binta Abdullahi ita ma, Jamila Hamisu gaishe ki, Bara'at Shafi'u gaishe ki, Zuwaira Sani tana murna, Tahara Musa gaishe ki, Amina Jamilu gaishe ki, Murja Yusuf gaishe ki, mun zo biki na tayin murna, an daura auren soyayya, Sa'adatu da Hamisu sun shirya, an masa auren soyayya, Ummi amarya gaishe ki, Hamisu ango gaishe ka, amma ku auren soyayya, amma ku auren lobayya. Mun yaba soyayya mai daɗi. Ummi da Hamisu sun raya aure, za mu rero waƙar soyayya, amarya sha lalle ango sha kamshi. Justice J. Musa Fana. Auren sunna auren soya bi nagarta, ango da amarya sha lele ku je ku yi wasa. Na yaba soyayya mai daɗi, Ummi da Hamisu sun raya